Abinci masu ƙara hawan jini da ya kamata ka rage ci. Sunana Fatima Aliyu Umar daga Al-Manasik Hausa TV. Rage cin gishiri sosai kamar magi, kayan miya da kayan gwangwani. Rage cin gishiri sosai kamar magi, kayan miya da kayan gwangwani. Ka guji cin nama mai yawan kitse, soyayyen abinci, kayan snacks masu ɗanɗanon gishiri. Ka rage shan soft drinks da kayan zaƙi masu suga sosai. Ka kula da yawan shan kofi da soft drinks domin suna iya dagula BP. Ka fi karkata zuwa ga kayan lambu kamar salad da cabbage, 'ya'yan itatuwa kamar kankana, lemo, ayaba da sauransu. Cin kifi maimakon jan nama. Cin nau'in abinci mai fulawa kamar biredi, taliya, alkama da sauransu. Motsa jiki da rage ƙiba. Hakan zai taimaka wajen rage hawan jini da kare zuciya daga cututtuka.